wai ya billahi to jama'a gafaran bannan an take anan cikin shararren gidan daban mu da yake Gwagwalada FCT Abuja Najeriya tsakanin mai yar laya da kuma ayi kullun anan cikin gidan daban mu da yake Gwagwalada wai ya billahi to jama'a gafaran bannan ana dauki ba dadi mai yar laya ya ce ayi kullun ya aka ya za a yi ne wai ya billahi mai yar laya ya ce ayi kullun na ba kalamuni ka nuna min iyawar ka auren nan wai ya billahi mai yar laya ya ce ayi kullun ni ba har lamuni zan baka domin ni na san cewa kai ba san yi na bane wai ya billahi wai ya aka ya za a yi ne wai ya billahi mai yar laya ayi kullun wai ya billahi mai yar laya ayi kullun wai ya billahi wai ya aka ya za a yi ne mai yar laya wai ya billahi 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 ayi kullun da mai yar laya to jama'a ina ƙara sanar da ku duk mai bukatan kallon damban mu zai iya tuntuɓa mu akan YouTube channel namu mai suna Damben Gwagwalada TV. Damben Gwagwalada TV shine sunan YouTube channel namu wanda muke dora dukkanin wani dambe namu na nan garin Gwagwalada wai ya billahi to jama'a duk mai bukatan kallon damban mu zai iya tuntuɓa mu akan YouTube channel namu mai suna Damben Gwagwalada TV wai ya billahi to jama'a wai ya billahi duk mai bukatan kallon damban mu zai iya tuntuɓa mu akan YouTube channel namu mai suna Damben Gwagwalada TV. Damben Gwagwalada TV shine sunan YouTube channel namu wanda muke dora dukkanin wasu dambaye namu na nan garin Gwagwalada da dare ga fadan bannan za a dawo turmi na biyu tsakanin ayi kullun da kuma mai yar laya domin an nan dauki ba dadin ba mai karewa bane tsakanin ayi kullun da mai yar laya wa iyazi billahi ga fa ayi kullun can ya zagaya cikin iyayen gidansa ana ta yi masa barin kudi wa iyazi billahi wai ya billahi ga fadan bannan za a koma turmi na biyu a nan cikin shahararren gidan damban mu da wai ya billahi ga fadan bannan an dawo turmi na biyu ana dauki ba dadi tsakanin ayi kullun da mai yar laya a nan cikin shahararren gidan damban mu da ke Gwagwala wai ya ake ya za a yi ne ayi kullun ya ake ya za a yi ne wai ya billahi wai ya billahi to ga fa jama'a ga fa mai yar laya nan ya zagayo cikin iyayen gidansa inda Alhaji Basir yake ta masa barin kudi wai ya billahi wai ya billahi wai ya billahi nagode wai ya billahi la haula fi sha Allah aha da ko da sama kula can ga dan yalan Alasan Bahagwar Ramadan da kuma sarki Ali Kanin Bello na zo wurin Gurumada na ce bara na dauki Gurumada wa iyazi billahi Gurumada suka ce ba kowa Gurumada fa suka ce ba kowa mai yar laya ya ce shi fa wannan damban fa ko da wata hada ko da barin washi wa iyazi billahi wa iyazi billahi Ali Kanin Bello ya ce shi fa jira yake a gama wannan damban a dauko dambansa tsakaninsa da garkuwan dutse domin ya ce ya koya za insha Allah inda Allah ya ara musu numfashi wannan dabban tsakaninsa da garkuwan dutse sai an buga ta